Ya fi dare duhu, kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin tsananin girmamawa da nuna kulawa kuma fuskarsa a sake ya ce, Ummu, wannan ba damuwa ba ce, ni zan zamo ɗa na gara a gare ki, zan so ki dawwama cikin farin ciki kamar yadda ni ma kike so na da hakan. Na amince zan auri Fadila da hannu bibbiyu. Cikin farin ciki Ummu ta dafa kansa, Allah ya maka albarka, ya faranta maka kamar yadda ka faranta min. Na gode. Ummu don Allah ki bar gode min, matsayinki ya wuce na nan. Fadila da gudu ta ruga ciki tana dariya cikin tsantsar farin ciki, su ma Safa da Marwa murmushi kawai suke. Ya ce, Ummu, idan na sami lokaci sai na saka ranar da za mu je Maiduguri. Ta ce hakan na da kyau, amma na fi so sai bayan bikinku da Fadila. Cike da kunya ya furta, Ummu, da wuri haka, to mai za mu jira, tunda dukanku kun isa auren. Murmushi kawai ya yi kansa a ƙasa, ba za ka taɓa gane yanayin da yake ciki ba, daman shi a haka yake. Daga gidan Ummu gidan Ami ya wuce, bayan sun gaisa take sanar da shi daman Abu na son ganinsa. Cike da karsashi ya isa falonsa domin yana son ya sanar mishi daman zai auri Fadila. Sai dai tun kafin ya yi tasa maganar, Abu ya riga bayan sun gaisa yake cewa, Nasir, zuwa wannan lokacin ya kamata a ce ka yi aure, zama hakan bai dace da kai ba, shi yasa na yanke shawarar aura maka Sana sati 2 masu zuwa, domin har mun gama magana da Alhaji Abdulhamid da kaka kuma sun ba da goyon baya, kai ne ƙarshe kuma na san ba za ka taɓa bani kunya ba. Cikin sanyin jiki ya ɗago fuskarsa ƙanwarsa Sana, yarinyar da yake ƙauna tun lokacin yarintarta har zuwa wannan lokacin. Tabbas wannan abin farin ciki ne gare shi na kammaluwar cikar wani burin da ke ransa. Sana, aure da ni, ya maimaita hakan a zuciyarsa. Tabbas zai fi kowa farin ciki idan hakan ta faru. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, to Fadila fa da ya amince wa mahaifiyarsa aurenta. Maganar Abu ce ta katse shi, inda yake cewa, Nasir, ba na burin na ɓata maka farin cikinka, dawwama cikin farin ciki ne burina. Idan har ba ka son Sana, kar ka ɓoye min, ka faɗa min duk yadda kake so, mu kuma za mu nemar maka aurenta. Cikin girmamawa ya ce, Abu, ka min komai kuma kai komai na ne, tabbas kai uba ne na gari, kuma ina alfahari da kai adalin mahaifi. Na amshi kyautarka da hannu bibbiyu, kuma yawon baki na yayi kaɗan wajen iya gode maka, amma ina godiya matuƙa. Masha Allah, haka daman nake so in ji kana son ta shi ne. Allah ya maka albarka. Amin ya amsa, sannan ya ce, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Daman abin da na zo in sanar maka, Ummu ta bani mata Fadila 'yar mijinta da take roƙo, kuma daman can mun san juna don tare muka gama karatu. Masha Allah, Abu ya faɗa cikin murna, sannan ya ɗaura da cewa, wannan ba wata damuwa ba ce, sai ka zama mijin mace biyu, dama ai jarumi kamar kai sai mata biyu. Cike da kunya Nasir ya yi ƙasa da kansa. Tabbas Abu samun kamarsa sai an tona, mutum ne mai adalci. Cikin kwana 2 komai ya zaga ga dangi, inda masu murna ke yi, masu baƙin ciki na yi. Irin su Hajiya Safiya sai Nabil da ya ji a gaban mutane ya ce, wallahi sai na kashe Nasir, ba zai yiwu ya raba ni da mukamina ba, sannan ya zo ya raba ni da abar sona na rabu da shi ba, wallahi a yau sai dai wani ba shi ba. Cike da tsananin tashin hankali da baƙin ciki ya yi maganar, sannan a tsananin fusaci. Dadi ya kalle sa cike da takaici ya ce, a kullum idan na kalle ka ina jin nadama da na sanin auren mahaifiyarka har na haife ka, sai dai kuma idan na tuna komai na Allah ne, sannan yarda ya tsara haka ake yi, sai na ji hankalina ya kwanta. Na san wata rana Allah zai dube ni da idon rahama. Lokacin da na ji Nasir ɗana ne, sai na ji kamar an yaye mini kaso 80 cikin 100 na baƙin cikina. Don haka ka je ka kashe shi, idan ka haihu cikin Safiya ka kashe Nasir, kaga kai idan za ka kwana a gidan duniya. Gaba ɗaya kallonsa suke yi, inda Hajiya Safiya ta tashi a fusace, sannan ta ce, wallahi ka yi ƙarya, kuma ƙaryarka ta sha ƙarya. Duk abin da za ka faɗa a banza, Asma'u dai ta maka nisa,
kuma kwanan nan ma za ka daina ganin ta a duniyar, daga ita har shegen ɗanta da aka liƙa maka. Ta bar wurin, shi ma Nabil ya bi bayan ta a fusace. Girgiza kai dadi ya cike da takaici. Hajiya Mariya ta fasa kuka, cikin kukan take cewa, Abdulhamid, na cuce ka, na cutar da komai ya faru da kai, ni ce sila, tabbas na jahilci mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne. Wanda ya fi wani tsoron Allah shine mafi soyuwa a wurin Allah. Na cutar da kai, ina kira ga iyaye masu tsatsauran ra'ayi irin nawa da su yi karatun ta natsu. Kila abin da suka fi so ba alkhairi ba ne a gare su. Allah ka yafe min, ka sa masu hali irin nawa su daina. Kusa da ita ya ƙarasa tare da riƙe hannayenta duka biyu ya ce, Hajiya, baki min komai ba, wannan ita ce irin tawa ƙaddarar. Jarabawa ce daga mai sama Allah, ko da silarki ko babu, tunda haka Allah ya rubuta mu, to sai ya faru da ni dai kiran da zan yi ga duk wasu da suka fuskanci matsala irin tawa da su yi haƙuri su yi ma iyayensu biyayya, insha Allah za su ga daidai a rayuwarsu. Rungume shi sai tana kuka, shi ma hawaye yake, domin tabbas ya yi rashi babba, wato Asma'u. Sai dai daman ba komai mutum yake so a duniya ya ce dole sai ya same shi duka ba a rayuwarsa. Yanzu ma ya gode ma Allah da ya bayyana masa Nasir a matsayin ɗansa, sannan abin alfaharin shi. Ranar wata Asabar da ta zo daidai da 22 ga watan biyu na shekarar 2018 aka ɗaura auren Nasir Abdulhamid Mani da Fadila Baballe Bala. Sannan aka kuma ɗaura wa Nasir Abdulhamid Mani da Asma'u Abubakar Sadiq Sana akan sadaki 100,000. Abin mamaki sai aka ji kuma na Nabil Abdulhamid Mani da Yasmin Ishaq, sai Mariya Abdulhamid Mani Ilham da nata angon Hashim Haruna abokin Nasir. Sosai auren ya tara jama'a kamar me, kowa yana farin ciki idan ka cire Hajiya Safiya, Nabil, Yasmin wacce abin ya zowa kamar a mafarki, idan banda kuka babu abin da take ta tsani Nabil, kuma ko ba ta jin za ta iya zaman aure da shi. Ba wani biki suka shirya na ƙayatarwa ba, domin daga amaren da angwayen kusan dukansu ustazai ne, bayan mutum biyu, Nabil da Yasmin, wanda da a ce auren soyayya ne suka yi da ba abin da zai hana su caskalewa. Ita kan Fadila daman ta ce walima za ta yi, yayin da Sana wata dinda ta ji su biyu zai aura ta dinga kuka tun da hakan ta faru, take ɓoye wa Nasir duk hanyar da ta san za su haɗe ta toshe ta. Hakan ya sa ita sai bai san ra'ayinta game da walimar ko dina ko fati da za a yi ba. Ranar ɗaurin auren da yamma gab da magrib, wani mutum ya buga gidansu Nasir. Mai gadi ya leƙo ganin mutum da baƙaƙen kaya ya sa shi tambayar lafiya, ga shi fuskar sa rufe da hular fuska. Alamu dai sun nuna ba shi da gaskiya. Matsa mai gadi ya yi a bango ya ce, Nasir na nan? Mai gadi jiki na rawa ya ce, Iran kai daɗe. Ɗakinsa ya kai sa ya masa ɗaurin hungun goro ya bar sa nan. Ya juya ya shiga cikin gidan bayan ya zaro katuwar addar da ke hannunsa sarɓeɓiya har wani ƙyalli take. Nasir ne ya fito domin zai je masallaci jin an fara haramar kiran sallar magrib. Sai dai tun kafin ya ƙarasa gate ya ji hayaniyar da ke tashi, da sauri ya doshi gun. Amma yadda ya hango mutumin ya shaƙe mai gadi, abin ya bashi tsoro, balle da ya hango bayansa irin addar da ya riƙo baya. Ya yi da sauri ya koma falo ya rufe ƙofa, sannan ya ciro wayarsa ya kira folis ya sanar masa abin da ke faruwa da kwatancen gidan. Sannan ya shiga bedroom ɗin kaka. Ta soje ta saka hijabi suka bi ta hanyar kicin suka buɗe ƙofar baya suka fita. Da yake daman ba a gidan kaka ake taron bikin ba, shi kuwa yana ƙarasowa ya fara naukin. Jin shiru ya fara bugawa tun yana yi a hankali har ya fara bugawa da ƙarfi. Jin motsi a bayansa ya juyo, folis ya gani suna nuna shi da bindiga. Cak ya tsaya yana kallon sa, yayin da Nasir da kaka ke tsaye. Mai gadi ma an kwanto shi. Wani folis ne ya je ya amshi addar da ke hannunsa, wani kuma ya cire hular fuskar da ke fuskarsa. Da mamaki Nasir ya dube sa. Nabil, ya faɗa da mamaki. Nabil ko idanuwansa sun yi jawar, alamar ransa ya ɓace yake. Daga gani ka san ya yi shaye-shayensa, don hankalinsa ma kamar baya jikinsa. Kusa da shi ya matsa tare da riƙe hannayensa ya ce, Nabil, ni za ka kashe?
Wani kallon banza ya masa ya ce, ka ci sa'a, ka tsira, ka guji haɗuwar mutu da kai ta gaba. Girgiza kai Nasir ya yi sannan ya ce wa folis su sake shi. Kuɗi ya ba su masu yawa ya ce su tafi kawai yayansu ne za su san abin yi. Ganin manyan kuɗin da ya ba su ya sa su tafiya ba tare da gaddama ba. Nasir ya kama hannun Nabil suka shiga ciki, kaka biye da su cike da al'ajabi. Bayan sun isa falon, Nasir ya je firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya kawo ma Nabil. Bayan ya zuba masa a glass cup ɗin. Amsa yi Nasir ya ce, sorry brother, ka sha. A hankali ya amsa aikuwa sai da ya shanye ruwan tas. Ya ajiye kof yana sakin ajiyar zuciya. Nasir zama ya kusa da shi tare da riƙe hannayensa ya ce, Nabil, me na maka kake son kashe ni? Zuwa lokacin ya ji zuciyarsa ta yi sanyi sakamakon ruwan da ya sha, sai ya kasa cewa komai. Nasir ya gyaɗa kai ya ci gaba da magana. Nabil, ni da kai duk abu guda ne. Abin da ya yi Nabil shi ya yi Nasir. Amma me yasa kake ganin kashe ni shine mafita ga rayuwarka? Nabil, idan ma barci kake ya kamata ka farka. Duk wannan abun da muke mu ajiye shi gefe mu fuskanci gaba. Mu haɗa kanmu domin ci gabanmu da na mahaifanmu. Please yayana Nabil, don Allah. A maraice ya idasa maganar. Sai Nabil ya ji zuciyarsa duk ta yi sanyi da lamarin. Ya ce, kai mutum ne na gari Nasir, ba irina ba, amma insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na haɗa kai da kai, ko da ni ma zan zamo irinka. Da sauri Nasir ya rungume shi ya ce, masha Allah, na ji daɗi da ka fuskance ni da wuri haka. Tashi mu je masallaci, an kira sallah kafin a tada. Ba musu ya miƙe suka fita bayan ya ɗaga wa kaka hannu wacce ke bin sa da kallo cike da su da irin azanci. Nasir yaro ne da kunyar manya. Sai da suka yi sallar isha'i sannan suka fita daga masallacin suna hanya. Nasir na ƙara wa Nabil nasiha da bin duniya a sannu. Abin da ya shiga kunyarsa sosai, ya zo yana astaghfirullah saboda ya san ya yi kuskure mai yawa a baya. Da haka ya kai shi har ƙofar gidan shi da aka kai masa amaryarsa, yana ƙarasawa nasiha ya masa. Sannan ya ce ya amshe ta da hannu biyu. Da haka suka yi sallama sannan shi ma ya wuce gidan kaka, inda ya iske ta zaune a falo kusa da ita ya zauna. Ta ce, Nasir, tara fa tayi, kai da kake da amare har biyu kuma kana fita. Ni ma direba ya kai ni har da ni aka raka sana ɗakinta. Bayan mun je mun iske har an kai Fadila. Cike da kunya ya yi ƙasa da kansa, cikin raunin murya ya ce, kakata, ba na so na tafi na barki. Dariya ce ta suɓucewa kaka. Ta ce, Nasir, to ya muka iya? Daman ai dole hakan da kasance, kai fa namiji ne ba mace ba da aka santa da haka. Ya ce, kaka, tun ina yaro ƙarami nake tare da ke a gidan nan, yanzu kuma zan tafi in barki, don Allah ki taso mu je tare. Shafa kansa ta yi ta ce, Nasir, kar ka damu, ina nima zuwa gidanka a yanzu, ka tafi tare. Ina nima tare muka taho da Husaini. Na taho saboda gidan ni ɗaya ce yanzu, sai ya gaji ɗakinka. Murmushi ya yi ganin Hussein na sakowa daga bene ya ce, shi kenan kaka. Addu'o'i ta yi ta masa sannan suka raka shi bakin mota ita da Husaini, sai da ya fita sannan suka koma ciki. Haka kaka har da hawaye, tabbas aka ce sabo turken wawa. Yana tafi a mota yana tunani sai sakin murmushi yake shi ɗaya na farin ciki. Tabbas yau ranar farin ciki ce a gare sa da duk wani masoyinsa. Da haka ya ƙarasa makekin gidan da dadi ya mallaka masa mai fat 3, kuma duk manya ne, mai matuƙar kyau da tsaruwa, wanda idan ka kalle su sai ya baka sha'awa. Fat na farko shine na Sana, na tsakiyar shine na Nasir, na ƙarshe kuma na Fadila, kamar yadda iyayensa suka tsara abin. Gwanin ban sha'awa, yana hon mai gadi ya zo ya wangale mishi ƙaton gate ɗin gidan. Ya shiga, sai da ya yi wata tafiya kusan ta minti 7 sannan ya zo gate na biyu, shi ma mai gadi daban ne. Aka buɗe masa sannan ya isa harabar gidan mai girma sosai. Ya yi fakin yana duba agogon da ke hannunsa, 9:30 daidai. Hannu ya sa ya ɗauko ledoji biyun da ya ajiye a bayan motar don taraba suya. Ya je shi da Nabil sannan suka biya wani babban shago suka sayi kayan drinks kafin ya raka shi gidan shi.
kai tsaye fat ɗin Fadila ya wuce. To masu sauraro bari mu dakata a nan sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar a manta a mana subscribe kuma a yi liking.